gane shi jaruma wai suna zo su ga wala to shine dai kun gane shi ba muski na kaman oga broda wala ga ogan ba ya ga ogan ka ces ba so nake nema nan kirji na dan buda saboda tsaro a dan tsoro ba to happy Ramadan day 20 mana yaso kamar da kuke gani with my Gmas friend Faruk M Inuwa mana me zaka ce da fans so don't subscribe by what BSD Brother TV for more videos ana tare kun gane shi brother yes sir mana Gmas friend kenan Ramadan day 20 BSD Brother naku ne mana wai saboda sai da dan motsi kun gane saboda kun gane a dan yi fawa bayan sallah akwai wasannin sallah masu zafi happy Ramadan day 20 matsaya mai sallah kiyamar lain in Allah ya so yadda za mu sadu da daren kadar somebody call me okay habibu bye bye babana kwarai kuwa kuma Ramadan day 20 ya sai da train Bezi kana wuta fa haga yadda ka dawo kuwa kayan gudu wai akwai kirjin kai abu ai dole ma baran da ya ce kuma lokacin tafiyan gashi can ga midi yes Allah kara wa da gaske dan yi wani abin da auku da an nan kai na da wani bara kara ma da hankali